annabi ya ce kar ku dinga kiyayya a tsakaninku haka siddan. Yanzu inda wani zai daga hannu ya ce bari ya yi tambaya sai kaga wani bayi so kuma ba abin da ya mishi. Wala ta baka kar ku dinga kiyayya a tsakaninku, ku dinga kin junanku. Idan laifi wani ya maka to ka tsaya ka yi adresin ɗinsa. Idan kai ka yi laifin ka ba da haƙuri. Wali ya afo wali ya subahu ban da ƙiyayya. Wala ta dabaru, annabi ya ce kar kuma ku juya ma junanku baya. Kowa a ce ya je yana harkarsa, ka san wani haka zai gaya ma ɗan uwansa daga yau ba ni ba kai, ka yi hidimar ka na yi hidimana. To annabi ya ce wala ta dabaru, kar ku juya ma baya, kar ku juya ma juna baya. Kar ka ce yi harkarka in yi harkata. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, annabi ya ce kar kuma sashi yayi ciniki akan cinikin sashi. Wani ya shiga ciniki, kar ka zo ka shiga, zai so sarai, zai haddasa gaba, zai iya haifar da rashin jituwa. To yanzu don Allah 'yan uwa, akwai wata ƙofa